الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mun gode wa Allah, muna ƙara gode masa godiya mara farko da ƙarshe da iyaka bisa wannan ni'ima da ya mana ta wannan rana ta asabar lahadi lahadi 12 ga watan jumadal akhir shekara ta 1445 24 ga watan 12 2023. Kama wannan babban masallaci namu mai tarihi, masallacin Kandahar da ke cikin jihar Katsina, tare da kwamandan Hizba na Katsina State, Dr. Abu Ammar Muhammad Al-Amin, sannan kuma a dama na ga Dr. Mujahiddin Aminuddin Abubakar, mataimakin kwamanda janar na Hizba Kano State, bangaren operation da kaman giya, operation hana badala. A yau gaskiya ina cike da farin ciki ganin gwagwarmayar da muka sha a masallacin nan tsawon shekara 24. Muna neman tabbatuwar hukumar Hisba a jihar Kano da jihar Katsina da sauran jihohi. Sai gashi Allah cikin ikonsa zuwan mai girma gwamna Dr. Dikko Radda sai ya tabbatar mana da wannan hukuma ta Hisba, aka kai ta majalisa, aka yi doka, ka tabbatar da ita, kuma aka yi mata shugabanci, aka yi mata ofis, yanzu ma daga ofishin Hisba din muke. Wannan ya isa abin farin ciki, abin tarihi, abinda muka shekara 24 muna gwagwarmayar nema. Ba irin wahalar da bamu sha ba a jihar nan, ba irin loko da sako da bamu shiga ba irin abubuwan da bamu gani ba, muku manta ba lokacin da aka sallamo shehinmu Sheikh Yakubu Musa daga Kirikiri. Mun haɗu a gidan mutum ɗaya, muka taro shi, muka shigo garin nan da gayya ta rundunar ɗin Hizba ga baki ɗaya na faɗin Najeriya. Muka kawo shi har gida, lokacin abu yana cikin zafinsa. Ina jin kun manta, wasu daga cikin kuma sun manta ko? To, saboda haka wannan babban nasara ce, kuma Allah ina taya ku murna mutanen Katsina, ina taya shi gwamna murna, kuma ina taya waɗanda aka ba shugabancin wannan hukuma ta Hizba wato murna. Kuma muna fata Allah ya musu jagoranci a kafa Hizba wacce za ma tafi ta Kano. Ina fata. Domin kana aikin alheri ba so kake a kamo ka ba, so kake a wuce ka. Amma ma kuma ruga za mu fa da gudu. Ba muna so ku wuce mu, amma ko ba za mu bari ku wuce wadin ba. Yau. So da haka Hisba abu ne mai muhimmanci. Kamar yadda na faɗa, Allah ta'ala shi ya kira a kafa Hisba. Domin Hisba, kamar yadda Malam Mawardi a cikin al-ahkamus sultaniya yayi ta'arifin Hisba, yace al-amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wan nahyu 'anil munkar idza zahara
fi'luhu. Me malam yake nufi da iza zahara? Al'amru bil ma'ruf. Al-ma'ruf. Me ma'anan ma'ruf? Akwai al-ma'ruf shar'an, akwai al-ma'ruf aqalan, akwai al-ma'ruf adatan. Al-munkar, akwai al-munkar shar'an, akwai al-munkar aqalan, akwai kuma al-munkar adatan. Shi sa Allah ya ce ma'ruf. Ma'ruf shar'an, duk sanannen abu a shari'a wanda shari'a ta ce a yi, ta ko ba da umarni a yi a cikin abuwab ɗin nan guda hudu: babul aqida wa tauhidi wal iman, da babul ibadat, da babul mu'amalat, da babul akhlaqil fadila. Musulunci ya zo ne da babuka hudu: babun imani da tauhidi da aqida ingantacciya, shine rukunansa guda shida din nan: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharri. Wannan shine tushen imani. To a tabbatar wannan imanin ya zauna a zukatan mutane. Sai na zo da babin ibada. A babin ibada akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin hajji. A tabbatar wannan sun samu matsaya a cikin musulmi. Kuma alhamdulillahi na ji daɗi da aka kafa hukumar hizba tare da hukumar zakka da waƙafi. Domin hukumar hizba za ta yi aiki ne kafaɗa da kafaɗa da hukumar zakka da waƙafi. Mutane su fidda zakka kuma su dinga yin waƙafi wanda zai ciyar da addinin musulunci gaba. Duk ƙasashen duniya da kuka ga addinin musulunci ya burin ƙasa, mafi yawa aikin waƙafi ne. Jami'an Azahar ta shekarar 2000 ba a yajin aiki, waƙafi ya riƙe ta. Ba gwamnati ke gudana ita ba, waƙafi ne. Wancan ya bada gonarsa, wancan ya bada kantinsa, wancan ya bada shagonsa, wancan ya bada kaza. Kuɗaɗen waɗannan da hotel da shagunan haya da kantina da gonaki su ne suka taru suka riƙe jami'an Azahar. Lokacin da jami'ar Azahar ta cika shekara 2000, an yi wani biki a ciki, an faɗi sos ɗin samun kuɗinta. Shi da dama hukuma ce kusan mai zaman kanta ma saboda arziki. Jami'ar Madina waƙafi ce. Shi sa ɗalibi zai je karatu kyauta, a bashi abinci kyauta, a bashi littafi kyauta, a bashi ilimi kyauta, kuma a bashi allowance. Zamzam, wannan babban hotel ɗin nan da ke kallon harami, katon hotel ɗin nan da ya tattara manyan hotel ɗin duniya masu tsada, to shi ma waƙafi ne. Za ga amma rubuta waƙafa Abdulaziz, King Abdulaziz. Waƙafi aka yi, duk kuɗin da aka samu a nan a kashe su fi sabilillah. Su da aka auƙaf sun riƙe musulunci. Wani zai waƙafinsa a kan hafizan alƙur'ani, ya ce ga kantuna na yi guda 100, a dinga karɓar 100,000. An haɗa a shekara nawa kenan? Miliyan 10. Sai ce to a dinga ciyar da alaramomi da hafizan alƙur'ani da masu hadda ƙur'ani da masu tafsirin ƙur'ani. Wani kuma ya koma nan gefe ya shaguna 1000, ya ce shi kuma wannan ya waƙafinsa akan kutubus sitta. Duk ɗalibin da zai karanta ko ya karantar da kutubus sitta a majalisinsa a dinga bashi allowance. Malam za ga kowa da Buhari a hannu. A ce an yi waƙafi, duk ɗalibin da ke karanta Bukhari da Muslim zuwa kutubus sitta a dinga bashi 150 a wata. Malamin da ke karanta da kutubus sitta a dinga bashi 500 a wata. Kuma a dinga gyara ma motarsa ana cika ta da mai. Malam in ka zo majalisun mu duk aje waɗannan littattafan zabi ko mu koma kutubus sitta saboda an samu waƙafi. To nan da nan sai kaga ilimin littattafan ya burin ƙasa. Hatta kai a lokacin da ake cewa wanda ya wallafa littafi mai amfani za a ɗora shi anan, a ɗora gwal anan, wanda ya fi rinjaye sai a rinjaye. Daga mutum ya zauna ya wallafa littafi mujalladi 20, ya san nauyin littafinsa, nauyin gwal ɗin da zai samu. Sun haka aka dinga ziga malamai aka yi ta karatu. Wani ya ce ya yi waƙafinsa akan marayu. Duk wanda babansa ya mutu bai da hali a ɗauki nauyinsa a cikin wannan waƙafi. Wani ya ce a'a ni na yi waƙafi na ne akan zawarawa da 'yan mata da suke son su yi aure ba su da kayan ɗaki babu sadaki, a dinga musu aure ƙarƙashin wannan waƙafin. Wani ya ce a'a ni na yi waƙafi na ne akan ilimin likitanci. Na fahimci ba mu da likitoci da yawa, to duk wanda zai karanta medicine a ci da shi ana. Wani ce ya yi duk abin da aka ga yana nema ya mutu a cikin al'umma bai da gata, to sai a kawo kuɗi a yi waƙafi a ce a dinga tallafawa wannan ɓangaren.
ita kuma hizba ita ce mai kula da wannan abin cewa yana tafiya daidai. Duk abin da ka sa a gaba za ka yi sai da hizba. So da ita ce al'amur bil ma'ruf za zahara tarko. Ma'ana wani abin kirki ne wanda ya kamata a same shi a cikin babin imani da babin tauhidi da babin aƙida sai zama babu. Hukumar hizba ce za ta wayar da kan mutane akan mahimmancin riko da wannan abu. Ko kuma wani abu ne yake ɓata tauhidi ko yake ɓata imani ko yake ɓata aƙida ingantacciya, aikin hizba ne ta sa ido akan wannan. Kwanan nan gashi nan Dr. Mujahid ya sa aka ɗebo masa bokaye, aka operation kama bokaye. Wani rikakken boka malam in ka shiga ɗakinsa ga kwari da baka, ga gatari, ga adda, ga fefe, ga ƙoƙo, ga wane ne, an yi wani decoration a ɗakin nan mai ban tsoro. Din na hayaniya ne da cuwa-cuwa. A nan ne na ga laya mai gilas. Laya da gilas. Da wani irin ƙaho an cika shi da wani abu. Amma malam duk wannan barazanar da yake mutane ke karɓe musu kuɗi kafin ka ce mai 'yan hizba sun dire shi a hukumar hizba. An ci ko hilas fam da waɗannan kayayyakin iska aka zo aka dire shi. To kai yaya haka wannan dina me ba an tattauna da shi ya fahimci wallahi dai kawai abinci muke ci. Ce to kai da haka za ka ci abincin aka yi man nasiha aka ba shawara ka ce insha Allah kuma an samu jari za a ba shi je sana'a waɗannan kuma ya bar mana su kayan na hizba ne yanzu. Za a sa rana za a kone waɗannan kayayyaki na banza na wofi da suke abin nan da su. In ka je za mu nuna ma suna nan buhu-buhu mun cika su. Saboda haka mun sa kafa wando ɗaya da bokaye masu ruguza imani, masu haɗa fitina. Baka ta zo ya ce laifin fara ce, fara ta zo ya ce laifin baka ce, kuma ya san baka kishi ya fara ce, fara bike baka ce. Ya karɓi kuɗin wannan ya karɓi kuɗin wannan. An samu wata riƙaƙƙiyar wata boka da aka yi a Kano. Malam da ta zo har masu mulki da masu kuɗi da masu sarauta suna ba ta kuɗi. Ta ce tana da wani aljani a Masar ta samo shi. Ta ce mana aljanin nata in ya miƙe tsaye to sai ainihin ba za ka iya gano kansa ba, kuma in ya zuro harshe ba za ka iya ganin tsawon harshe inda zai taɓa ba. Mata masu neman aure, masu neman su mallaki mijinsu, masu neman karatu, masu neman sa'a, masu neman lafiya, masu neman farin jini, an cika gidan aka dinga layi malam in ka zo hanyar unguwa ma baya wajen wucewa. Aka zo aka gaya mana aka cewa to 'yan hizba fa ga abin da ke faruwa. Na ce a ji a taho da ita kafin ka ce mai 'yan hizba sun dire ta a gabanmu. Na ce baiwa Allah me yake faruwa? Ta ce ita asali ɗalibta ta je yi ƙasar Masar, to wai tana kwance a ɗaki sai ta ga saman ɗakin ya tsage. Ka ce zuwan Jibrilu. Ta ce saboda haka shine wannan aljani ya faɗo ya ce mata ta yi sa'a zai dinga ba ta magani, ita kuma tana ba mutane magani. To daga nan Masar ɗin ne ya rako ta suka dawo Najeriya, kuma suka jira a birnin Kano, kuma suka zo suka buɗe wannan guri. Duk gidajen makwacin na malam duk ta siye su, tana haɗewa, kuɗi ya taru. Har mutane suna buƙatar gyara akan tauhidi ba. An yadda da ita, an yi imani cewa abin da ta faɗa gaskiya ne. Na ce to kin ga mu 'yan hizba ne, mu yanzu kin ce kina da aljini, akwai buƙatar mu gan shi. Ta ce ai ba a ganinsa sai an shiga ɗaki mai duhu inda babu haske ko ɗaya, to a nan zai bayyana. Na ce wa 'yan hizba a samar da ɗaki mai duhu. Mala aka samu ofishin wani, kafin ka ce mai duk an tattoshe ko'ina an kashe fitila. Aka shiga ciki da ita aka ce to ta fito da shi. Ta kira shi bai zo ba. Aka ce to yaya? Sai ta ce a'a yanzu ya ce zai zo ya samu kwamanda a gida 12 dare. Na ce ni ka ce, ta ce ya ce ka jira shi zai zo insha Allah bakin gadonka za ka gan shi, amma fa ya ce in ya bayyana zai fito maka a wani iri da harshe kaza da ido kaza da waye kaza. Na ce ba komai, Allah ya kawo shi lafiya. Zura haka na je gida a gajiye, ina son na yi bacci, amma dai dole na jira 12 ta yi domin kada bacci ya dauke na a ce ya zo bai same ni ba.